kai an bushe maya garza maya garza an tashi Kangaroo. Malah apa sih? Ya wuce kishko? To ba ina ne ga alamun nan da misali ba. Yau. Tama ya tuma kiwa. Ya tuma kiwa su ba su gani na fa. Doki ana tungamar shi ku ce bai da korala. Eh? Ba san faɗin gaskiya mutane wallahi. A bar arawa tungume da shine ake ha tamama ya ta kai ba su zuwa ina tamama ni jima ya kartu wannan gaskiya na mutane a basu dan gida a fasai ya wala abbas na annabi ko wala hawla wala quwwata kai ba zakwa Allah ina alalla dai alalla dai chamama dai kashiya wala haul haul wala qawatin haul wala qawatin arowa kawai shi kai chamama malami dai zam